Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ayuba daman kina zaune a nan gurin ne? Karamin Danyar ba in mu zama zauna a nan ba ina kuke so mu je? Kin gane? Dama muna ta neman ki da mu miki wani tambaya ne. Mun san ki Hausawa ne, kin san abin. Kin gane? Mun kan muna da tambaya ne, kin gane? Wai mun kan in an share abu a cikin waya ina ne yana zuwa ne muna? Bayan mu yake zuwa ya zauna a wurin. To in ya zauna sai ya yi yaya kenan? Ya zauna a wajen mana kawai. Mu kuma lokacin muna fini, kin san me aka gaya mana ne? Mu an ce mana wai in an share yana zuwa gurin bakin fifika ne sai zauna. In aka kunna waka sai iska sai ya hure shi sai ya tafi. Kin gane? Mu haka aka gaya mana. Dama ka san ni ka zo kana tambaya na. Danyar